zan ci gaba da mai biyayya a matsayin shi na mijina. Ko da zai yanka nama na, zan ci gaba kuma da cika hakkin aure a matsayina ta matarsa. Ƙawata kenan. Na yi tunanin idan kika yi aure za ki yi hankali. Ashe har yanzu baki ba. Ni da ban yi auren ba ma na fi sanin komai akan halin namiji. Tururuwa ma a banza ta yi gido, ballata na ranar kai gane yadda. Mafita guda biyu ce, idan muka yi amfani da ta farko ba ta yi aiki ba, sai mu yi amfani da ta biyu wanda na tabbatar ba za ta masa daɗi ba. Ina tafi da wani gagarumin abu ne. Dan ina da labarin kutun a Legas, kuna da ƙwarewa in dai gurin yaudaran namiji ne. Mutum idan aka yi nasara, kika yanke mu. Ki tabbatar da cewa shaidancin mu fa ba iya maza ya tsaya ba. Har matan ma mun iya bi da su. Kin fa kwanciya mu kai gaba daya. Daga baki assignment na kwana biyu. Har wannan abu ya samu. Saboda baka san wace ce ni bane. Me yasa kai wannan tunanin? Ya wuce ce miki baka ashana ko kuma a ce shi ma. Na fi karfin haka, ni sai dai a kira ni da shaidaniya. Idan zuciyarki ta ɓoye min, fuskarki ba za ta ɓoye min ba, kuma babu wata ƙawar da za ki faɗa min sirrinki bayan ni. Ni fa babu wani kalar yaudara da za ki sake min. Duk abin da za ki gaya min na gama jinsa, ba na buƙatar ki da ki. Ban san ya zan yi da rayuwata ba. Komai ya daina min daɗi a wannan duniya. Muddin kika sama zuciyarki da wani namiji, za ki mutu a banza. Dakata Khadija. Yana kira ki domin ki ban shawara. Sai kina faɗan girin wayannan maganganu. Gaskiya ya kasu yana. Wannan balin miji na bane wanda na sani. Gaskiya wannan balin ka bane. Sabuna karki rena mun hankali Allah. Ban san ki bane ya in ganki a waje kuma in dawo ina tambaye ki inda kika je kina fita baki tambaye ni ba kuma kina rena mun hankali kina nuna mun kamar bai baki bace ko wani abu. Me haka? Kaga malam, ka daina kwane-kwane. Idan ka gani ne ka kyasa, kawai mu je a buga a kwashi, dama abin da na fito yi kenan. In dai ba zan faɗa miki magana ke ji ba, to ba ƙauna ta kike yi ba. Kuma wannan marin da na miki shine daidai a irin hukuncin da ya kamata in miki.